lako malam bibi ku shiga YouTube channel ku yi search din Nishadi TV kuma na subscribe za ku samu sababbin comedy dan mu da zara mun dora kai a kai mun gode malam bibi ina godin maka da nan baka miliyan 1 da rabi yawa na mun ce wadi maka ba ruwa na da wata takawar banza kuɗi na ni sani kuɗin ka na zuwa makka ba samu ku jera makka ba na biyo haya sai na ga keken hawa sai sai ke maka yata shin ka ce an biyo mu 2000 yanzu su za ka bani ni na ku malam bibi ku shiga YouTube channel ku yi search din Nishadi TV kuma na subscribe za ku samu sababbin comedy dan mu da zara mun dora kai a kai mun gode ni ne na ku malam bibi ku shiga YouTube channel ku yi search din Nishadi TV kuma na subscribe za ku samu sababbin comedy dan mu da zara mun dora kai a kai mun gode.